mazajen rabba ina nufin mutanen maula imam kume imam kumaini shi ya zama Hussein shi kariya da rai da dukiyar su da kori sarki sha yazidin su sun canja tarihi yau ba ta bakar su mu ɗauki darasa ba ta buga Allah tare mu in mun haukar mu dirga tare mu yin aiki domin farga kali salli waje illa kai imam Hussein kali salli waje illa kai imam Hussein amma zaina baba zaina amma zaina ina so na ga abba da waru gayya ban gan shi batun safe waru gayya amma zaina ina so na ga abba da ban gan shi batun safe har da rana da yazidu ya ci sanadin kukana sai ya ci aje a kawo mini abbana sai aka aje wannan faranti a gabana bayan wa nake ji baya amana ni dai buri a gabana na ce bayan wa nake ji baya amana ta ce na buɗe farantin na gabana